Kai, kai, wato baka yadda ba shine ka je ka yi mana gayya ko? Baka yadda da abin baka yadda da aljani ba kenan? A'a ni fa ba yadda ne da aljani. A'a baka yadda da aljani ba shi yasa ka taho da wani. Na yadda da aljani. To ku za ku ci ubanku gaba ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Allah ba ku yadda da aljani shine ka je ka ɗauko wani? To zan maganin ku. Zan mai ma da duwawunka ya koma fuskarka. Za ka ci ubanka. Yanzu zabun nan da nace za ka kawo sun koma raguna. Sannan tumakai guda 6 za ka kawo awaki irin na Nijar masu falafalan kunnuwan nan za ka kawo guda 8 kuma in ba kai wasa ba iyalinka ma sai na batar da ku a'a wato baka yadda ba shine ka je ka taho da wani shaida ko to zan maganin ka sarkin aljanu ni fa sarkin aljanu ne kuma za ka kawo sukari buhu 2 sannan za ka kawo magi mai sita shi kuma katan 3 ka gane sannan za ka kawo raiko shi ma katan 2 akai gidan uwarka na ce akai gidan uwarka Ah!